ina yan libi suna da korafi da dama wanda za su badawa. Akwai abubuwa da dama da bar sai mun samu lokaci in mun tattauna da su aka ba mu lokaci mu yi magana za ku ji korafin da za mu faɗi insha Allah. Ko muna fata insha Allah tun da Premier Minister ya zaka da Minister des Affaires étrangères da General Ibro da sauran matsabai da suka zaka insha Allah muna ganin za mu samu biyan bukata insha Allah. Kenan yanzu abin da ya dace ni ma ina da nan WhatsApp da yau da gobe dan Allah matasa ku yi hankuri kan wanda ya ce wani abu mu bari har mu ji an zamna su abin da suka faɗa sannan in an ba mu dama mu kuma za mu kawo mu faɗi ƙorafi insha Allah. Kowa ya sani babban matsalar yau wadda sura da ke libi kamar firancen da addani kamar mutanen da aka kama kamar wajen matsalar kawo passport yana jimawa ba a ba mutane shi ba amma yanzu ba mu iya mu yanke hukunci sai dai haƙin an zamna da su su mun ji abin da suka faɗa saboda mai yana suka tawo delegation ce babban delegation da ba c'est très important dan fulani namu an direct ne ko bari nan wallahi kuma Allah ba su cikiyoyi sai yake ba Allah sa a ce Nigeria mutunci da kamar da suke sun nuna kasa Allah sa a ce mu ma abun ya bi a cikin wani kafin da nita da nita 580 assalamu alaikum ga delege na gasar bangashi tsoron kuri Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma mazamuna cikin ƙasar Libya muna gaida ku, muna jinjina muku maza da mata, tsohi da samari matasa. Jinjina ta musamman zuwa gare ku. Abu na farko dai albishir wanda muka muku alhamdulillahi le Premier Minister Muhammad Ali Lamin Zan ya shigo cikin ƙasar Libya tare da ministan harkokin waje da General Ibro. Jinjina ta musamman zuwa ga resu sannan muna jinjina ma l'ambassadeur du Niger Amadou Muhammad Usman Allah ya saka mishi da alkhairi. Lokacin shi ne muka ga ministrori suna tahowa daga cikin ƙasar Niger suna shigowa Libya. Allah ya saka ma da alkhairi, muna jinjina maka, Ubangiji Allah ya kama maka, kamar yadda muka addu'a kullum waɗanda ba su son su ga aikinka ya tahi normal, Ubangiji Allah ya tarwatsa su kowa su wane ne. Muna jinjina daga shigowar Premier Minister mun gani ya haɗu da Prime Minister na ƙasar Libya ya haɗu da shi sun zamana kuma za su tattaunawa bisa gare mu da bisa ƙasa da ƙasa duka gabaki ɗaya. Al'umma abinda muke gaya muku kullum addu'a, mu yi addu'a ga shugabanninmu don Allah abinda muke so gare ku kenan. In dai muna addu'a insha Allah Allah zai kawo muna mafita duk inda muke da ƙasanmu da inda muke duka gabaki ɗaya. Kiran da muke gare ku kenan. Vive le Niger, vive le CNSP, vive l'AES. Jinjina ta musamman zuwa ga shugabanninmu. Gabade al'umma mazamuna Libya albishir ne muka muku kuma an gani kuma insha Allahu Allah zai kama muna tunda kuka ga shugabanninmu suna kulawa da mu. Yau mun ji daɗi sosai. Masha Allah mun gani an tarbi tawaga wadda ta zo ta CNSP. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ya kama muku kuma duk inda maƙiyanku suke Ubangiji Allah ya taushe su. Muna jinjina muku, muna muku fata alkhairi. Gab ku manta al'umma mazamna Libya bawan Allah nan l'ambassadeur du Niger Amadou Muhammad Usman ku sashi cikin addu'a ko da yaushe. Wallahi ya ce ya zo ne saboda mu 'yan ƙasa, ya zo ne saboda mu, to kenan insha Allahu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, mu ma za mu kama mishi da addu'a. Duk inda waɗanda ba su so aikin shi ya ta normal, Ubangiji Allah ya tarwatsa su, Allah ya taukashe su ƙasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Partagez au maximum. Partagez au maximum. Excellent. Allah can. Bonjour.
bako na musamman ya zo kuma ya sauka a cikin Libya. Allahu akbar. Yan Nijar ku muna fartaje da Allah da Annabi. Wato a lokacin da yazo da an ka tarbo shi kenan irin yadda an ka bin motocin da an ka dawo musu da rafon IS ba da rafon Nijar tarbata musamman da ya samu a gurin yan uwan masu kishin Nijar. Wallahi dole ku muna fartaje ne ga maximum. Wato bako na musamman da muke da cikakke yaki da kuma kyakkyawar yaki ne akan su. Zuwa samo mafita da kuma matsaya da kuma abin da ya kamata da zaman to muke da sakamako mai kyau da zai fito wanda mun ke tsammani da kuma mun kasare ya Allah su yarda. Wato ambassador da hukun saye da sauran delegate nan sai ya zo ku yi mishi magana game da abin da danganci wani abu, ku tsaya ku yi mishi magana game da 'yan uwanku kannan kuma ɗiyanku wanda ya zamanto suke cikin irin wannan da kuma irin wannan halin da za ku fito gaskiya ku faɗa mishi akan abin da ya kamata da kuma abin da ya dace da kuma abin da ya dace da ya kamata a yi. Kenan kar a yi sa rai kuma ka yi magana a wani abu, a fara duba yanayi na mu talakawa da kuma irin halin da zamanto muke ciki, mu da zamanto muke shigo a cikin ƙasar da kuma muke a cikin ƙasar ga. Allah ya samu dace. Fartan shi maximum. Ministan Lande Fantans Sha'aibu dan gwagwarmayar mu wallahi ko iyakacin nan ga ka biya mu hammun gode, Allah ya karbi addu'an mu. Tun daga nan ga kuna dai gani dai abinda ni gane ma ido na kun dai gani gashi nan ba sai an faɗa muku ba. Wallahi Sha'aibu ya rige ya samu, Allah ya bashi sa'a ya gaida da Premier Minister. Ga Ibro can baya yana dariyar tarkon ga Ibro ya rige ya shaida Sha'aibu da ya san wannan jajirtaccen dan gwagwarmaya na. Dole ga Sha'aibu Allah ya biya. Kenan Sha'aibu takakkawa da kayo tun daga Misrata ka zaka daga kasar Tripoli wallahi baka yi ta a banza ko a iyakacin nan gadi aka tsaya ne. Mun dai gani mayya sun baka hannu. Kenan da hakan ga 'yan hasada sai haƙuri ya aka iya da iko Allah. Bibu Shaibu ne muke hadda rana 'yan Nijar wanda suke zauna a ƙasar Libya shine hukun sai ta yi kira ga dukkan 'yan Nijar wanda suke nan da almajiranmu wanda suke makaranta Qur'ani da kuma 'yan uwanmu na IAS Mali, Burkina da kuma Gine da saura da suka zo suka zauna tare da mu. Rana ce muka hissuwa musamman saboda mu ma kasar mu addu'a, kasar Niger da kuma kasashen mu na IAS saboda saboda bukatar zaman lafiya, saboda shugabannin kasar mu sun yi kira ga duka inda 'yan Niger suke su sa kasar su cikin addu'a kuma su sa tsaro hoton su. Kenan Niger tana bukatar addu'a ga 'yan Niger duka inda suke, inda su amshi sunan su 'yan Niger dole ne ka zo ka zauna kama ka san ka addu'a. Shine yau muka zauna aka yi karatun alkur'ani mai tsarki da addu'o'i kuma ga ƙasar mu ta Nijar. Allah Ubangiji ya kawo mata kwanciyar hankali da zaman lafiya mai ɗorewa, kuma Allah ya rufa ma ƙasar mu asiri da kuma shugabannin ƙasar mu su ma Allah ya tsare su, Allah ya kare su, da kuma sojojin mu wanda suka mutu fagen daga mun sa su cikin addu'a, da kuma ƙasar da muke zaune a cikinta da mu kanmu kuma al'umma. Allah Ubangiji ya kawo muna kwanciyar hankali da zaman lafiya saboda ƙasar mu cikin halin da take tana buƙatar addu'a kowane lokaci ga 'yan ƙasa. Don ka kiran da muka ma 'yan Nijar duk inda suke ba wai sai an yi taro ba, a'a kowane lokaci ana buƙatar 'yan Nijar shi kasance suna da kishi akan ƙasarsu, suna da kishi na yin addu'a ga ƙasarsu kowane wuri suke. In kun kai ku 10 ne ko ku 20 ne yana da kyau a ce kun yi addu'a ma ƙasanku. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah kuma ya kare ƙasarmu ga azzalumai turawa waɗanda suke son su ga bayanta. Ba dare ba rana, kada Allah Ubangiji ya ba su sa'a. Duka wanda yake neman wani shiri ga ƙasar mu ta Nijar, Allah ya marar mishi da abun shi. Duka inda azzalumi yake a cikin Nijar wanda yake neman ƙasar mu ta Nijar da shiri, ko da yana a cikin Nijar ne, Allah Ubangiji ya tona mishi asiri. Duka wanda yake neman ƙasar mu da shiri, Allah ya hana shi. Bonsoir, bonjour tout le monde. Je suis l'ingénieur Amidou Sawadogo du Burkina Faso. Je parle au nom du Haut Conseil de l'AES qui m'ont donné le privilège de m'adresser ce soir à la communauté africaine en général, et celle de la Guinée, du Mali, du Burkina et du Niger. Je remercie d'abord le Haut Conseil du Niger pour avoir bien voulu nous inviter à participer à cette lecture du Coran pour la paix, la stabilité, le développement dans nos pays respectifs. Que le Tout-Puissant qui nous a donné la force de faire cette cérémonie en beauté exauce les prières. Que nos dirigeants
qui ont eu la vision de créer cet espace de l'AS, que Dieu les protège. Les généraux Goïta, Essani et le capitaine Traoré. Nous n'oublions pas nos frères de la Guinée, du Togo et tous d'autres pays qui soutiennent nos États et nos communautés. Nous vivons en harmonie et le Niger nous a honorés aujourd'hui. Nous avons été également honorés il y a quelques jours avec la visite en Libye du ministre des Affaires étrangères qui a rehaussé la présence de l'AS au sein des concerts sous-régionaux et continentaux. Aujourd'hui, moi, Boubacar Diallo, je suis invité sur une lecture de Coran organisée par le Haut Conseil du Niger à Libye. Le bureau du Haut Conseil du Niger a organisé une lecture de Coran. Cette lecture de Coran, le but c'est quoi? C'est pour la paix et la stabilité de la République du Niger et entre les communautés nigériennes qui vivent à Libye, pour que l'harmonie et l'entente les accompagnent. Parce que, avant tout, d'abord, il faut l'unité. Avec la lecture du Coran, que tout le monde connaît, la lecture du Coran ne ment pas. Toute chose qui a crise, avec la lecture du Coran, c'est ce que Dieu a fait. Donc, c'est pour l'unité des Nigériens qui sont en Libye et qui sont au Niger, et pour la paix au Niger. Et si on parle de Niger, on parle des pays de l'AS. Le Burkina fait partie, le Mali fait partie. Ce sont les mêmes pays. Donc, toute bénédiction qui est venue au Niger, le Mali bénéficie, le Burkina bénéficie. Ce sont les mêmes pays. Donc, on remercie le Haut Conseil du Niger qui est là. On remercie tous les responsables nigériens religieux qui sont là, qui ont fait la lecture du Coran. Et moi, à mon nom personnel, en tant que Guinéen, la Guinée ne fait pas partie de l'AS. Mais je peux vous dire que moi, je suis là, j'accompagne l'AS et la Guinée, Inch'Allah, rejoindra l'AS. Ça, je vous le promets.